wani yaro ya mun tambayoyi guda 4 da na yi musu bayani akan azabar kabari cewa tunda sun kusa jarabawa sai na ce musu to kun ga Allah ta'ala da yake shi jarabawa sa ba a repeating sannan na biyu ba spill over ba carry over falan ɗaya ce sai ya ba mu amsar abin da zai tambaye mu don mu shirya. Za a tambaye kamar rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Na ce kowa za a yi masa waɗannan tambayoyin guda 3 a cikin kabari. Man rabbuka rabbi Allah wa man nabiyuka Muhammad wa ma dinuka al-Islam. To sai wani yaro ya ce to yanzu irin wanda suke yin hatsari su ƙone su ya za a yi musu tasa tambayar tunda misali ba su ma shiga kabarin ba sun ƙone sun babbake. Sai na ce wanda ya yi su kafin su ƙone su babbake shi zai dawo da su kuma ya musu tambaya.